الحمد لله. وأن ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام. أيد أكي فدا الدين مسلين شيء أيو. أدو الدنيا. أني فدا مسلين شيء دكودي دمكامي دجوتتكا. دكليلي. Ba abin da ba a yi ba wanda ka sani da wanda baka sani ba don a rusa addinin musulunci. Amma har yau addini kamar ruwan dare ne, yana malala, yana shiga gidajensu. Duk yadda ake batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani zai zo ya ce zan musulunta, sai ya karbi kalmar shahada. Kwanan da na gani wani gari mutane sama da 200 suka musulunta a cikin gari guda. A lokaci guda suka karbi kalmar shahada. A lokacin da wani kuma yana kokari yayi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da rigar musulunci. Irin wannan tababbe na Kano. Allah ya saka wa gwamnatin jihar Kano. Kuma irin wannan mataki ya kamata a dauka tun da wuri. Irin wannan muka so a dauka a Borno tun lokacin farkon Boko Haram, lokacin da Sheikh Jafar rahimahullah yake cewa wannan fitina a tana karama, ruwa kofi ɗaya na iya kashewa, amma idan ta girma fa tankoki ba za su iya kashewa ba. Mun fada, wasu ma sun fada, muna ganin abin da ke faruwa. Wa'annan da suke zuwa jeje suna training, wa'annan da suke ko na certificate ana taruwa, sai a ce mana ai ba abin da za su yi, ai muna cikin su. Wallahi haka aka gaya min tsakani na da ma'aikacin, ni da shi Allah ne na uku. Nake ce masa wannan abin yanzu kuna gani kaza da ke faruwa, kaza da ke faruwa, a akwai mutanen mu ba abin da za su iya yi. Khutta ce mukhattata, tsararren abu ne. Mu abin da za mu ci shi ne qaddarallahu wa ma sha'a fa'al. Abin da Allah ya kaddara zai faru, zai faru. To amma sakaci an yi shi a wancan lokacin, an yi sakaci ba na wasa ba. Da wannan na Kano ma idan aka yi sake, abin da zai haifar Allah kadai ya sani. Don masu son Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su zuba hannu a cinya suna kallo ana cin mutuncin sahabban Annabi, ana cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana tabargaza cikin hadisi da jahilci. In wasu sun natsu, wasu ba su natsu ba. Wasu za su iya daukan hukunci a hannunsu a lokacin da ma ba a sani ba. Kuma manufa ce wannan, kar ku dauka shi kadai yake yi da kansa. Ai aqida ce, sananniya. Yadda mai tasini ta gwada, Boko Haram sun gwada, su ma suna so su gwada. Ba yau ba ake shigar da makamai kasan nan. Shekarun baya a jihar Kano ne aka kama wasu makamai a cikin rami na wani mutumin Lebanon. Wace aqida ce? Allah ya sa mu gane. Amin.